To, kamar yadda kuka ji ta kashe shi a cikin ɗakinta, kuma ga irin yadda ta yi masa hikimomi bayan 'yan social media ire-irensu suna ta'aziyya da jaje su ne mata Allah waje akan abin da ta yi. Kamar yadda za ku ji daga bakinta sannan kuma mu ƙara kawo muku ci gaban sharhin abin da ya kasance. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya baki ɗaya ina muku gaisuwa da fatan alkhairi. Allah ya sa kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i muke cikin mutanen Najeriya. Wani irin masifa muke ciki daga kashe rai sai tonawa na asiri shine abin da ya fi kauri a Najeriya a arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Fati Seleni ya riba ne abin. Bayan jaje da 'yan uwa da abokan arziki suke 'yan social media dama kuma ɗaya daga cikin wanda suke irin wannan harka ta solo, Musbahu M Amfara ya fito yake cewa suna da matsala 'yan solo ba ma ya tunanin zai taɓa aura. Aka fito aka yi masa ca da kun ga irin illolin da 'yan solo suke da shi.